ke ango Mansura ce amarya. Kai ne ka bani baiwa wakar da zana rera baiti da ni na tsara zan yi ta babu tsawa. Na samu Muhammadina dami na baban zara gata ne ga kowa. Ana biki ana murna gimbiya amarya. Ranar biki ake ta jira gata ta zo. Matan gidan biki ai shagali da daɗi. Idris Bola ke ango Mansura ce amarya. Ke na zo da wakar aure ga amarya ango zaman auren ku ya dore. Mansura amarya ce ɗakin auren ki tare. Ku yi zama na amana a lafiya fa amarya. Ranar biki ake ta jira gata ta zo. Matan gidan biki ai shagali da daɗi. Idris Bola ke ango Mansura ce amarya. Zana sassaki sayin da ya daɗe mani makale. Gatari na ya kai ga faskare ya makale. Rorami na ya kai ga doruwa ya makale. Banda ka ba an ce min nayi karya. Ranar biki ake ta jira gata ta zo. Matan gidan biki an shagali da daɗi. Idris Bola ke ango Mansura ce amarya. Matan gidan biki ai ta rawa da shagali. In dai na da baki sai na yi shagali. Ai ta rawa ana ta murna mata da tozali. In dai daka ake sosai an bido ta barya. Iyayen ango dole in gaida ku, na yaba dalinku. Maman Bike ta zo dole in gaida ki. Maman Fati gaisuwa nake yi gunki. Maman Hawwa gaisuwa nake a gare ki. Annatu ke ma dole ne na yi baki. Ku shigo ku yi murna ga ango da amarya. Ranar biki ake ta jira gata ta zo. Matan gidan biki ai shagali da daɗi. Idris Bola ke ango Mansura ce amarya. Yayin din ango gaisuwa nake yi gunku. Dan Jumma Jikno ya shigo yayi murna da auren cafka. Usman baban Hakimu ya shigo yayi murna da auren cafka. Izike shi ma ya shigo taya murna da auren cafka. Dan Lami Honorable ya shigo taya murna da auren cafka. Ibrahim maza kuka ya shigo taya murna da auren cafka. Anti Sabbatu ta zo ta shigo taya ango da murnar aure. Anti Asabe ke ma ta shigo taya ango da murnar aure. Anti Sera ke ma kin shigo taya ango da murnar aure. Anti Amina ta shigo taya ango da murnar aure. Maman Habila har da maman Mary sun shigo taya murna da auren cafka. Ku yi rawa ku yi juyi ku rausaya. Ranar biki ake ta jira gata ta zo. Matan gidan biki ai shagali da daɗi. Idris Bola ke ango Mansura ce amarya. Har da kannin ango dole in sa su gaba. Haruna ne dole in sa ka gaba. Nasiru DKS har da Magaru Pepe dole in sa su gaba. Zaliya Bilkisu dole in gaida ku. Diyar ango na nan alheri na gaida ki. Bilkisu autar mata Bilkisu autar manya. Ranar biki ake ta jira gata ta zo. Matan gidan biki ai shagali da daɗi. Idris Bola ke ango Mansura ce amarya. Yayin amarya ne na saka ku a wake na dan Jumma ne ya shigo ta murna. Ya bani shi ma ya zo yana murna. Muhammadu na gaida kana
Isiyaku Alhaji Ido ya zo baban Hajara ina gaida ka Abubakar yan ashakar dole in gaida ka Garba Usha ya zo ina gaida ka Isa Rangi dan marayan zaki ina gaida ka ina Tanko ya ga nace ina gaida ka Isiyaku auta mai goro ina gaida ka Mr. Wise Yahuza gaisuwa laigunka Sama'ila kwanta goro na gaida ka Dauda Bodinga ina gaida ka Yakubu Dogo Bodinga gaisuwar ka da girma Dan Lami Bodinga na yaba maka kaima Sunusi Turai gaisuwar ka da girma Umar ke gaida ku gaisuwa ga masoya Ranar biki ake ta jiraga ta tazo Matan gidan biki ai jagali da daɗi Idris Bola ke ango Mansura ce amarya Ranar biki ake ta jiraga ta tazo Matan gidan biki ai jagali da daɗi Idris Bola ke ango Mansura ce amarya 081 2081 99 a huta lafiya.